Allah dai sa mai gidan nan ba nan. Amin amin. Waye? Ni ne. Kai ne wa? Na ce miki ni ne. Kai ne wa? Duba gari ne. Wa kake nema? Wurin ki na zo. Mijina baya nan, ba zan bude ba. Ai shi ne ya aiko ni. Mijin naki ne ya aiko ni. To gani nan. Ki zo ki bude mana. Kinga babu wani sako da na kawo miki. Na zo neman haɗin kanki ne. Ban fahimce ka ba. Abin da nake nufi shine mu shiga ciki. Me kake nufi bawan Allah? Mu shiga ciki. A'udhu billahi, ni kuma matar aure ce. To ni ba mijin aure ba ne? Ke, ni ma'aikaci ne. Kin san gwamnati ta ware, akwai sojoji, akwai 'yan sanda. Nan ba kuwa. Kana saki baki nan fa. Nan ma ba kuwa. Yawa. Gwamnati ta ware ma'aikata kala-kala. Ni aiki na shine binciken ɗakin matan aure. Za ki matsa na shiga kowa za ki matsa ba, ko sai na kona gidan nan. To yi kenan, higo. To matsa na shige ko. Yawa. Kin tsaya kin yi zuru sai juye-juye kike. Ba za ki zo ba ne? To gani nan. To ba za ki je ki rufe kofar ba ne? Ke malama, ya za ki zauna a nesa da ni? Ki matso kusa da ni mana. Har yau din mun zama ɗaya. A gaskiya dai ke kyakkyawa ce. Show inda babu ni kuce, babu sele. studiyon da babu ni kuce, Babu sele. kasuwar da babu ni kuce, Babu sele. duk wurin da babu ni kuce. Gabaki da kika zauna a kusa da ni, sai shauƙin soyayya ya biya lullube cikin zuciyata. Kai, you are beautiful. Malam na gaya maka ni matar aure ce. Ina da miji. Ke da Allah ki dana magana wata ke mata aure ce. Ina ruwa da wani mijinki. Wai kwarto ta kawo mun cikin gida ne koko? Haba ban da abin ki kema. Ai na fa mijinki haduwa. Ya nake jin wata irin ƙara tana fita daga jikinki ne. Me yake faruwa ne? Ba daga jikina nake jin wannan karan ba. Mai gidana ne ya dawo. Kai, tayin hankali. Me kike nufi da mai gidanki ne ya dawo? Kwarai, ina nufin mijina ne ya dawo. Wayo wata, ke ka wane ne mijin nan naki? Ki zo ki bude mun kofa. Mijina shahararren annan bane. Kai, dan nan mai kika ce fa. Yanzu ya zo yi. Idan baki zo kin bude mun kofa ba zan karya kofar nan fa. To mai gida gani nan. Na shiga uku. Yau ya zan yi. Wayo Allah. Wayo. Sani da dawa mai gida. Maganan waye nake ji a cikin daki. Mai gida wani ne washi sunan shi duba gari. Na shiga ɗakin nan ya ce dole sai ya shiga in ba ka ba sai ya kona gidan nan shi sa na bashi ya shiga. Duba gari ya ce miki sunan shi ko? Mutumin banza ne. Bari in shiga in same shi. Ka shiga ka same shi mai gida. Kai malam me ya kawo ka dakin matata? A ranka dade. Bawan Allah, ranka dade. Oga, na bata koya min karatu. Na zo na koya mata karatu ne. Ka zo ta koya maka karatu ko ka zo ka koya mata karatu? Ban fahimce ka ba. Ina nufin na zo na koya mata karatu ne. Kai, zo nan. Yalla bai, ka tambaye ta kaji, za ta gaya maka gaskiya. Ke na Allah ba na zo koya miki karatu ba ne? Kai, faɗa min gaskiya, da gaskiya zo koya miki karatu ne. Mai gida wallahi ƙarya yake mutumin banza ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ke ko ki ji tsoron Allah. Na zo koya miki karatu ne fa. Na fahimci abin da kike nufi. Tun da ka koya mata naka karatun, ni ma bari na koya maka nawa karatun. Yalla bai, yalla bai. Ya guri, ya guri, ya guri, ya guri. Za ka kara.
To jama'a domin kasantuwar ku cikin jagwalgwalin nihadi ku kasance tare da Yusuf Zamani Record TV. Kada ku manta ku danna subscribing da kararrawa domin samun wasu da zarar mun yi mun gode.